aka kuma kawo shi fadar shugaban ƙasa da ke Bila, inda wata majiya ta tabbatar mana da cewar zai gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya koma gida. Aminu dai matashi ne mai shekaru 23 wanda yake aji na ƙarshe a karatunsa a jami'ar tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa, wanda kuma shine yayi wannan rubutun da kuke gani tun ranar 6 ga watan 8 na wannan shekarar da muke ciki. Mun gane gwamnati ba don Allah take yi ba, mun gane gwamnati tana yin abu don sarranta ba don Allah ba. Yanzu ga abin da ya faru da wannan abin da ya faru na Aisha Buhari nan, ta ce ba za ta sake shi ba. Jama'a a ƙarshe dai Aisha Buhari ta sa a saki wannan bawan Allah mai suna Aminu Adamu Abdullahi wanda yake karatu a jami'ar da ke Dutse. Bayan sakinsa jim kaɗan sai mai girma shugaban ƙasa wato Janar Muhammadu Buhari ya aika a kirawo wannan bawan Allah ya ce yana son ganin sa a daidai misalin ƙarfe 7 a daren jiya. Shin mai sauraro ya san me da me suka faru bayan ganawarsa da wannan ɗalibi? Wato bayan ganawar shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari da kuma wato wannan ɗalibi wanda matar shugaban ƙasar ta sa aka kama, wanda kuma a garin dukan wannan ɗalibi ne har matar shugaban ƙasar ta samu matsala. Shin a tunaninka mai sauraro shi wannan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari hukunci zai sake wa wannan ɗalibi bayan ya sake shi, ko kuma dai a'a gwamnati arziki zai masa? Kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo domin tabbatar da abin da ya faru bayan sakin wannan bawan Allah mai suna Aminu Adamu Abdullahi wanda Aisha Buhari ta sa a yi a jiya kenan. Allah kenan me yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so, kuma ko ana so ko ba a so dama dan adam ya faɗa, ko mu ce Malam Bahaushe yayi wani karin magana inda yake cewa wani hannun ga Allah baiwa ne. To tabbas dai Allah ya yi baiwar tasa a nan wajen, inda wasu al'umma suke ta tofa albarkacin bakin su akan wannan sakin da wato aka yi wa wannan ɗalibi domin zuwa ya zana jarabawarsa da yake ƙoƙarin yi a ranar Litinin din nan. Duk da wasu suna cewa duk da hakan dai an tauye masa wani haƙi tunda ba a bi masa haƙinsa na ɗaukarsa da aka yi aka kai shi gidan shugaban ƙasar aka hukunta shi ba tare da kotu ta yanke masa hukunci ba. Ito mai sauraro, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka da wai ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai da sosai. So, why have you targeted this presidency for? It's like you have faced the husband and wife for so long. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku duba mun hannun Aminu ku ga me a jiki ne, me a jikin hannun Aminu, wai kun san yadda hannun Aminu ya koma kuwa? Inna lillahi. Da yammacin wannan rana ce da matar shugaban ƙasa ta janye ƙarar da ta shigar a kan Aminu Adamu da take zargi da ɓata mata suna a shafinsa na Twitter. Bayanan janye wannan ƙara sun fito ne ta bakin lauyan wanda ake tuhuma wato CK Agu da yake zantawa da manema labarai, inda ya bayyana cewar bayan janye ƙarar za a saki Aminu domin komawa gida gaban iyayensa. Kamar yadda kuke gani cikin hotuna, cikin daren nan na ranar Juma'a Aminu ya samu 'yancin kansa inda aka baro gidan gyaran hali da shi, aka kuma kawo shi fadar shugaban ƙasa da ke Bila, inda wata majiya ta tabbatar mana da cewar zai gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya koma gida. Aminu dai matashi ne mai shekaru 23 wanda yake aji na ƙarshe a karatunsa a jami'ar tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa, wanda kuma shine yayi wannan rubutun da kuke gani tun ranar 6 ga watan 8 na wannan shekarar da muke ciki, inda ya ɗauko hoton matar shugaban ƙasa ya haɗa da wannan rubutun da kuke gani. Akan wannan dalili ne ake zargin matar shugaban kasar ta tura har cikin makaranta an ɗauko shi inda aka wuce babban birnin tarayya Abuja da shi, wanda kawo wannan lokaci ya kwashe kwanaki sama da 20 a babban birnin tarayyan Abuja. Sai dai a ranar Talatar da ta gabata ne aka gabatar da shi a gaban babbar kotu da ke birnin tarayya a ƙarƙashin mai shari'a Halilu. Bayan zaman kotu na farko ne kuma aka mika Aminu Muhammad zuwa gidan gyaran hali da ke a birnin tarayya,
wanda hakan ya ƙara yi wa al'ummar Najeriya tsinkiya aka ƙara zafafawa kan batun a saki Aminu. Musamman ma da yake cikin ɗaliban da za su zana jarrabawarsa ta kammala karatu a ranar 5 ga watan Disamba. Yanzu haka dai wannan ɗalibi ya samu cikakkiyar dama ta zuwa domin zana waccan jarrabawa ta kammala karatunsa. Sai dai a iya cewa duba darasin da aka yi musu a baya da ka iya fitowa cikin jarrabawa ya wuce shi. Domin kuwa bai samu cikakken lokaci da zai yi karatu ya duba abin da aka yi musu a baya domin tunkarar jarrabawar ba. Abin jira a gani dai shine bayan wannan ruguntsumi da aka shiga aka fita yaya batun jarrabawar tasa zai kaya. Fahad Kabir Mai Tata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi barkanmu da warhaka. To da farko dai ina tafiya na ci karo da wani bidiyo kuma haka ne bidiyon ya so samun rai. Wannan bayan Allah nan da suka yi jihadi wanda suka yi jihadi suka kashe wacce ta zagi manzan Allah Deborah nan, to magana ta ɗanya za ta dawo. Tunda yanzu an farga mun gane gwamnati ba dan Allah take yi ba, mun gane gwamnati tana yin abu dan sarranta ba dan Allah ba. Yanzu ga abin da ya faru da wannan abin da ya faru na Aisha Buhari nan, ta ce ba za ta sake shi ba, kuma ta fito da aka yi ta social media al'ummanmu muka yi ta a kai, yanzu ta fito ta ce ta janye kuma za mu nemi 'yancinmu. To haka duk wanda ya taba mu yi ta a kansa, wallahi 100% ina goyon baya 100% mu yi ta a kansa, wallahi sai an zaba a mana 'yancinmu. Tunda mun riga mun gane mu a matsayinmu na talakawa, mun riga mun gane ba sa yin abu dan mu, suna yi ne dan rayuwarsu. To mu tsaya mu fito karfi da gwiwa mu yi ta a kai na Deborah nan ma sai an saki bayan Allah nan. Shi ma za mu saki bidiyo insha Allahu, duk wanda kuma shi ma ya samu ya gani ya ƙara saka a sake shi, a sake su. Yanzu siyasa ce ta zo fa, abin da nake so mu gane, nake ta yin bidiyo akan wasu abubuwa. Siyasa ce ta zo, muna da 'yanci yanzu duk abin da mutum ya roƙa za su masa, kuma ba dan Allah za su masa ba. To yanzu yana da kyau duk abin da muka gani wanda aka yi mana tabo su gyara mana. Mutum in yana son ya hau kujera ya gyara mana. Daman APC ni ba na son ta kwata-kwata APC. In dai a Najeriya ne ta kawo APC, ba na ƙaunar APC, na tsani APC kwata-kwata. Yawwara, ban san wata jam'iyya ba, amma ba na ƙaunar APC. Shine wanda yake adalci shi nake ƙauna, shine magana. Mu dage mu jajirce, wallahi tallahi kada mu yadda, wannan kar mu yadda wallahi. Shugabannin nan mun tsaya mun farga, mun gane ba sa iya komai, mun gane addininsu ma ba sa taimakonsa. To mutumin da ba taimakon addininsa yake ba, ta ya zai taimaka wa talakansa? Mun gane jama'a, ko ba mun gane ba? Yawwa mun gane, wallahi mun gane. Kwara mu tsaya tsayin daka mu nemi 'yancinmu a gurinsu, wallahi tsayin daka. Yanzu kar mu sake, yana da kyau yanzu a tsaya a kasa a tsare. Wallahi he sun fito da bayan Allah nan, da wanda ya musuluntar da wata a Lagos ne ko ina ne suka kama shi sakamakon ya aure ta suka kulle shi bai fito ba, he sun fito da ita yanzu. A yi magana tsayin daka a tsaya, sai sun biya mana bukatunmu. Kada ku zaɓi kowa, kada ku dangala wa kowa, a nemi wannan bukatar, sannan in an fito a zaɓi wanda ya dace. Yawwara. Wani malami cikin magabata cewa ɗan adam ba komai bane face kwanaki, ma'ana shi ɗan adam kawai kwanaki ne Allah ya yi. Shi kanka kai ɗin mutum a matsayinka kawai kwanaki ne kai. Sai ya ce domin kullum idan kwana ɗaya ta wuce wani abu aka yanka a jikinka, kullum idan kwana ɗaya ta wuce wani sahin jikinka aka yanka, da haka har ka ƙare ga baki daya. In ka duba za a ga abin a haka. Yasa Hassan al-Basri yake cewa wuni yana tunkuɗa ka zuwa ga dare, dare yana tunkuɗa ka zuwa ga wuni, wuni ya kuma tunkuɗa ka zuwa ga dare, dare ya kuma tunkuɗa ka zuwa ga wuni. Da haka har su haɗu su biyu tunkuɗa ka zuwa kabari. La hawla wala quwwata illa billah. Ya'yan uwa, na yi wannan bidiyo ne saboda mu yi sanarwa akan wata gidauniya da muka samar da shawarar wani bawan Allah madaunin Saudiya,
Abdulhakam cewa a samar da gidauniya wacce za ta ba da dama ga waɗanda Allah ya horewa, waɗanda suke da damar taimakon na ƙasa, waɗanda suke da damar taimakon marayu, waɗanda suke da damar taimakawa wanda ba su da yanda za su ko wata masifa ta faɗa musu. A samar da wannan gidauniyar wacce za ta ba da dama ga wanda Allah ya horewa ya ba su hali su yi wani aiki na alkhairi da zai taimaki gobensu. Ina tuna mana cewa idan mutuwa ta zo wa bawa, babu abin da yake fara tunawa sama da cewa ina ma za a ƙara mar wani ɗan minti ɗaya ya koma ya sadaka don ya zama mutumin kirki. Za ka ga wannan ayar da ta yi ishara ga haka a cikin suratul munafiqun da Allah madaukakin sarki yake cewa wato wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akkartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. La ilaha illallah. Kaji Allah ya ce ka ciyar, kai sadaka, ka taimaki marayu da abin da Allah ya hore ma tun kafin mutuwa ta zo maka. Ya ce idan mutuwa ta zo wa bawa, in ji Ubangiji fa, za ka ji yana cewa rabbi laula akkartani, ya Ubangiji ina ma ka jirkinta mun ila ajalin qaribin zuwa ɗan awa ɗaya ko minti ɗaya ko kwana ɗaya ko ina ma dai ka ban ɗan wani ƙanƙanan lokaci in dawo. Laula akkartani ila ajalin qaribin, ina ma Allah ka ɗan jirkinta min wani ɗan minti wani ɗan lokaci ƙanƙane fa asaddaqa wa akun minas salihin, dan kawai in koma in yi sadaka in zama mutumin kirki, in zama cikin mutane na gari. Kaji in mutuwa ta zo wa bawa baya tuna cewa ina ma Allah ya dawo da shi yayi sallah, a'a baya tuna cewa ina ma Allah ya dawo da shi yayi zakka, afwan ya dawo da shi yayi azumi, ya dawo da shi ya je yayi jihadi ko yayi karatun alkur'ani. Bawa baya tuna wannan. In mutuwa ta zo wa bawa ta ƙure lokaci ya zo kat, abin da yake tunawa kawai shine ina ma a ƙara maka ƙanƙanan lokaci ya dawo ya sadaka. Kaga ba ka buƙatar sai an gaya ma girma da falala ta yin sadaka. Shi Allah ya ce sai dai kuma inna ajalallahi idza jaa la yu'akkar law kuntum ta'lamun, idan ajali ya zo ba a jirkintawa ko na sakan ɗaya. Allah ya ce law kuntum ta'lamun, ina ma dai kun san haka. Abin nufi ina ma yanzu ka ankare kana da damar yanzu, ina ma yanzu ka gano cewa in wancan lokacin ya zo ba za a baka dama ka dawo kai sadaka ba. Ya dan uwa, wannan gidauniya ce da muka bude. Ina tuna mana cewa ko 'yan wuta ma ko mutanen da suka higa cikin wutar jahannama, Allah ya ce za a ba su dama su ɗan yi shira da mutanen da suke aljanna. 'Yan aljanna za su ringa tambayar 'yan wuta. Shi ta Allah ce fi jannatin yatasaalun, suna cikin aljanna za su ringa tambayar 'yan wuta ma salaka kun fi saƙar, me yasa kuka higa cikin wannan wuta? Zo ka ji amsar da 'yan wuta suke gaya wa 'yan aljanna. Sai suka ce Allah ya ce wa qalu lam nakum minal musallin, abinda kawai yasa muka shiga wuta shine ba ma cikin masu yin sallah, wa lam nakun nud'imul miskin, ba ma taimakon na ƙasa. Kaji ya dan uwa, yanzu kana da dama da Allah ya baka, ba sai mai yawa ba, da kuma mai yawa din ka zo ka shigo cikin wannan gidauniya. In kaga wannan bidiyo, idan a YouTube ka gani ga lamba ta nan, in a TikTok ka gani kai min magana, kai following ina, zan following ɗinka bak. Akwai group da za mu saka a WhatsApp don tattaunawa akan wannan gidauniya da yanda za a samar mata da abin da zai iya taimakawa mutane. Kuma wataƙila kana tare da waɗansu masu hali da za ka iya ba su labarin gidauniyar, su zo su ba da gudunmawa. Ya ɗan uwa, muna buƙatar gudunmawarka daga duk inda kake. Ina mazauna Saudiya, ina mazauna Libya, ina mazauna Niger, ina mazauna kamar da ƙasashen da ban ambata ba da Najeriya gabaki ɗaya wanda Allah ya ba su dama, ku zo a haɗu da ku a ɗabbaka wannan aikin alkhairi. Kar ku kashe mana gwiwa, domin ku da Allah ya bai dama, shirinku ku ƙi zuwa ku ba da wannan gudunmawa iya taimakawa ƙwarai da gaske wajen kashe mana gwiwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.